Dallatun bodinga maza, mai hakuri mai jimiri. Samun kamar ka kasar nan wallahi sai an yi da kowa. Dakta Aminu Muhammad gyara kinsi gaba dai. Masu kafafu su rabauta na zaune ashe bai san gari ba. Dallatun bodinga maza, Aminu kafin Allah ba da mutum ba. Dallatun bodinga maza, Icen gamji sara bai kai ka kasba. Dallatun bodinga maza, Sana'a riba ce ba faduwa ba. Dallatun bodinga maza, Aminu ashe ciniki shi ke da riba. Dallatun bodinga Da kiran sallah bai zamto sai gumi ba. Dallatun bodinga In dai da akwai ba za a ki taimako ba. Dallatun bodinga Bodin ga gida ba dan karamin gari ba. Dallatun bodinga Ga dallatun bodin ga Aminu babba. Dallatun bodinga An mai rawani ya ta bado da kyabba. Dallatun bodinga Horo ma ashe ba zan ki zuwa buki ba. Dallatun bodinga Dama waka ga diyan sarki na saba. Dallatun bodinga Ga wajen gwarzo ba a san tsoro gare ba. Dallatun bodinga Dallatu da ɗaya baka zam karamin mutum ba. Dallatu matashi mai hali na girma. Dallatun bodinga maza, mai haƙuri mai jimiri. Samun kamar ka ƙasar nan wallahi sai an yi da kowa. Dakta Aminu Muhammad gyara kin tsaye gaba dai. Dallatun bodinga maza, mai hakuri mai jimiri. Samun kamar ka kasar nan wallahi sai an yi da kowa. Dakta Aminu Muhammad gyara kinsi gaba dai. Dallatun bodin gabar zo Aminu rika da gaske ikalara wani sarautar dokta ba na kanana ne ba. Dallatu jinin Muhammadu wagga sarauta ta haine dai. Dallatun bodinga gwarzo, Aminu rika da gaske. Kalar wani sarautar datta ba na kanana ne ba. Dallatu jinin Muhammadu wagga sarauta ta yi daidai. Da fari na sa Allah gwanin da ya kayi ruwa, mai kowa mai komai da ya yi da ya yi yawa. Da darajar wanzan ka aka bani dawa da yawa, dama har hauni na ka karfafan da ya tsayuwa. Mai abin kirki yanzu ne yabo da yawa, gajinin mulki masu yin jifa ba kuruwa. Wanda ya yi son wasa a lokaci ta yi dahuwa. Dokta Aminu Muhammadu Allah da ta zuwa. Dallatun bodinga maza, mai hakuri mai jimiri. Samun kamar ka kasar nan wallahi sai an yi da kowa. Dakta Aminu Muhammad gyara kinsi gaba dai. Ku ta sara da sassaka gamjin bai faɗo ba sam. Alasai na Aminu Muhammadu bodinga mai gida. Gara sarki Muhammadu Bello Abdul Ra'uf a gida. Dakta Aminu Muhammad ya yi bamban da kuda. Baba ga Salmanu uban al'amin gaba dai. National coordinator ina gaida maza. Su biya rima da baitin Aminu Allah ya biya. Dallatun bodinga gwarzo, Aminu rika da gaske. Kalar wani sarautar datta ba na kanana ne ba. Dallatu jinin Muhammadu wagga sarauta ta yi daidai. Dallatun bodinga gwarzo, Dallatun bodinga maza, Dallatun bodinga gwarzo, Dallatun bodinga maza, Dallatun bodinga gwarzo, Dallatun bodinga maza, Dallatun bodinga maza, Dallatun bodinga maza, mai hakuri mai jimiri. Samun kamar ka kasar nan wallahi sai an yi da kowa. Aminu Muhammad gyara kinsi gaba dai. Dallatun bodinga mai sanyin luga, mai waige ya waiga, riga sai buga wanda ba sai an zaga. Ko yan banga mai kirga ya kirga, na je miga. Dallatun bodinga sai bodinga. Dakta Aminu maza, masu kifar da maza, maza kusa kanku maza. Albishiri zan yi kuce goro, yanzu abodin ga aka yi hiro. Da daminin mafa tauraro, mu jika hantar mu kamar faro. Mu raba kairi a cikin daro, dakta ya girma uban yaro. A'a daga ta aminin ne dai mai jiga hantar nan dai.
haka shine daidai mi ta nishaɗi yan dalla ta amana mu dai dallatun bodinga in ji dan zaki ta bude Dallatun bodinga gwarzo Aminu rika da gaske kalar rawanin sarautar dattawa na kanana ne ba Dallatu jinin Muhammadu wagga sarauta ta yi daidai Arai mata ku yi sabon taku mu waƙe wani gwarzo kuma mai ƙarfin iko Dakta Aminu Muhammadu baya da gangan ku yau su nafisa zan rushe muka yin daku ayyirri guda ayyirri mata mun shiga lungu sako mun yabi ɗan gata baban Salmanu dakta baya mana keta baba ga Farida na yi kiɗa gun 'yan mata baba ga Fatima na gaishe kiɗiyar gata asilar kiɗi sai ba tabbas za a yi mun gata kuma gaida abba san wannan baya mana keta baba ga Najibu kai kaddar mu maza kwata baba ga Rumaisa tilas in yabi 'yar gata uba ga Amira nai maka kyakkyawan fata baba Hawwa ujega halin ki na yi shaida baban Maryam ta mu mai riko da Arrahimu baba ga Al'amin yau ga Nafisa zuru da baituka na waka na dallatun bodinga yawa Dallatun bodinga maza mai hakuri mai jimiri samun kamar ka kasar nan wallahi sai an yi da kowa Dakta Aminu Muhammad gyara kinsi gaba dai mai amana na shi sannan mai mutunci ga taimako ya kai makura fannin karamci dallatun bodinga mutum ne mai zumunci gyara gaba dai kinsi gyara gaba dai ku motsa gaba dai tafiyar ku kara gaba dai mai maza kuma mai mata dallatu ja gaba dai sannu mai haƙuri kai ka zo da wuri mun gaba ka guri to ni ne Ahmad ke wake bai duka na yi wa dallatu Dallatun bodinga gwarzo Aminu rika da gaske kalar rawanin sarautar dattawa na kanana ne ba Dallatu jinin Muhammadu wagga sarauta ta yi daidai ku taso mata ku tawo gidan gada alkhairi ga masu kyauta kuma mama tana yi mana bagori in ta bayar ko muka dawo mama tana iya makari hajiya Hauwa gaishe ki mamar Aminu uwar kirki matar Muhammadu kakar mu ta bodinga tana san mu kakar su ce da tana bamu aladdafa hajiya Hauwa u gaishe ki uwa Dallatun bodinga maza mai hakuri mai jimiri samun kamar ka kasar nan wallahi sai an yi da kowa Dakta Aminu Muhammad gyara kinsi gaba dai ga umai uwa dole in yi baitin ki kusa masu jayayya ga kwabar su ta kara kasa ke umai maginin naki gashi ya kara bisa kin yi nema bisa samu wasu ne sun karasa ilimi yayi rana umai makin kara isa mai faɗa kuma ta cika da bata shukar dusa basmala kika ta kika kore gayyar a fasa garin gudu sun gurje suna ta kai kansu makasa Dallatun bodinga gwarzo Aminu rika da gaske kalar rawanin sarautar dattawa na kanana ne ba Dallatu jinin Muhammadu wagga sarauta ta yi daidai Hajiya Hannatu ga uwar mu ta kyauta hali duka abin kirki mama ta azakan da kali ta yi tarbiya mama ta kaɗe 'yan badali wanda duk ta rike mama baya ce ma da kuli ga uwar ajima mama na da kyawun asali sanda duk za ta yi lambura ta kan yi da fasali tankaɗe rege din na banza sai ki fatali to a barki kawai hanna 'yar gidan Bubakari Dallatun bodinga maza mai hakuri mai jimiri samun kamar ka kasar nan wallahi sai an yi da kowa Dakta Aminu Muhammad gyara kinsi gaba dai Alhaji Aminu ana yabon ka da halayen kirki na girma talakawan garin ku su fata zato sun kyautata ma da sun ce in ka baiwa mutan hagu sai ka yi madama jajirce Aminu tsare haka ba kayan nadama karin arziki Rahmanu gwani zai yassare ma da kuma kiyanka sun zo sun ja ba su yi ma su ta iza da tsara gamji sai tsoro sanama suna zagi da suka ga su jikinka suna ta nema masu kawai Aminu ka bar su da Allah zai sarma da kowa tsare du'a'i insha
Allah zai ga daidai Dallatun bodinga gwarzo